sai mai tambaya ta gaba Abubakar Muhammad Fataskum ya ce malam shin ya halatta miji ya sha maman matarsa ko da tana shayarwa? Shine tambayar da ya. Halacci ya halatta almuhimmi hadisin da ke magana idan ka sha nonon mace babu aure ana magana ne akan yaro karami. Haramcin yana shiga ne na yaro karami wanda idan ya sha nonon zai gina masa jiki, amma ba wanda ya sha akan sha'awa ba. Za ka samu wani hadisin da aka ce a shayar da wancan kususiya ce, hukuncin ya tsaya iya can tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani na son zai shiga gida aka ce ga aya hijabi aka ce a shayar da shi nono, aka shayar da shi nono. To wannan kususiya ce, abinda malamai suka tabbatar kenan. Amma shan nonon matar da kake aure ko da ruwa ko ba ruwa ya halatta, kuma wallahu alam. Sai mai tambaya ta gaba ya ce samu biyan bukata ba, ya ce yana neman shawara ta farko ka gaya waliyanta, domin dan wannan al'amarin aka aura maka ita kuma ta ji tsoron Allah. In bata baka haƙƙinka ba Allah zai fita maka da haƙƙinka. Shawara ta farko kenan ka gaya ma waliyanta, mu kuma muna gaya ta ji tsoron Allah ta baka haƙƙin da Allah ya dora mata. Shawara ta biyu kuma idan kana da hali ka ƙara wata matar, in kana da hali, wannan sai kana da hali. Idan baka da hali, shawara ta uku banda ka gaya wa waliyinta wanda ya aura maka ita, to kuma ka hada da yin azumin alhamis da litinin, tunda ka ce kana da karfin sha'awa, domin azumi in ji manzon Allah yana rage karfin sha'awa. In kuma da hali ka ƙara wata matar kuma can a yi mata nasiha, sha'awar ka zo ka samu ka ajiye ta akan halacci. Wannan shine tunda shahara kake nema, amma ita wa'azi za mu yi mata su ji tsoron Allah akan hanyar ta dauka ba mai kyau bace ba. Taba haƙƙi ko na dabba ne manzon Allah ya rantsa da girman Allah sai an dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa. La tu'addanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Duk mai haƙƙi sai an dawo da haƙƙinsa ranar kiyama. To ba ma san abun ya kai can ranar kiyama, a nan duniya kamata ke bada dan ki zauna lafiya, ki ainihin kare masa mutuncinsa, kuma ya zama to kin daraja iyayenki. Tunda iyayenki suka kai ki can, ba wani ya kai ki ba tilas, ba a titi ya zuwa ki ba, ki suwa ki kare masa mutuncinsu. Wallahu a'lam. sai wani bawan Allah da ya ce menene hukuncin wanda yake alwala da safa daga Alhaji Barhama Fantami, kun Fantamiri ne ko gashi nan dai Fantami ne? Ba mu gane ba, ko kuma in yi alwala ƙarshe in ya zo baya cire kafarsa sai ya shafa kan safa, ila haka yake ne. Wataƙila hakan ne? Haka ya fi kusa da tambayar. Amma ba za a jike safar. Amma a jike safar kuma ya kama yawo cikin masallaci da ruwa, hankali ba zai goyi bayan wannan ba. Tambayarsa dan a mai ji ya fahimta menene hukuncin wanda ya zo alwala wanke kafa, maimakon ya cire kafa ya wanke sai ya shafi safa. Ya halatta daban, kuma a ce ka yi abu daban. Mutane a gane wannan a musulunci, dan abu ya halatta ba komai ya halatta ake so ka yi ba. An yi ilhaki, Imam Ahmad bin Hanbal shugaban mazhabar Hanbaliya ya yi hukuncin shafa akan jawrab. Jawrab zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da auduga ake saka shi. Shine aka kiyasi yanzu safa tana da alaka da kiyasi da ainihin jawrab. Kuffi na fata ne, ba ana kiyasin shafa kan safa akan kuffi bane, a'a akan jawrab. Na ba a hada su kenan da kuffi da shi. Ai shi wancan fata ce, safa kuma ba fata ba ce. Amma akwai abin da ke cewa jawrab, shi da auduga aka yi shi a wancan zamanin, to shi ake wa kiyasi yanzu da safa. To karkashin wanda Imam Ahmad ya bada fata za a yi shafa kan safa, amma ba ca aka yi ba. In an ya halatta ya halatta. Abin da ya fi kamala, abin da zai haifar maku da alkhairi a unguwarku, a ƙasarku, a jiharku, shi ya kamata ka yi. In ka zo kana shafa kan safa yanzu, ƙaranci ka bar mutane da shakka. Ganin an yi shafan ne ma yanzu wani har yake aiko da wannan tambayar. To ko abu ya halatta in zai kawo ka raba kan mutane ko ya ba shakka, to yana da kyau musulunci kai goyon baya don gudun wancan ka bar shi. Ni yanzu na ce ya halatta
a yi shafa kan safa, ni na ce ya halatta da dalilan da na faɗa, Imam Ahmad bin Hanbal da kuma ainihin kiyasi da jawrab. Amma fa tun da nake duniya ban taɓa yi ba, kuma wannan fatawa ina ba da ita, amma ban taɓa yi saboda me ina ga aulawiyan abin da ya fi guri na in cire kafata in wanke, kuma ba na ji ina da ra'ayin zan yi shafa kan safa duk da na ce ya halatta. To haka yake kamata mutum, yanzu dan an ce ya halatta ka auri matar kaninka, ya halatta, amma ba ce aka kaje ka aura ba, sai kalli menene gefe, ko abu ya halatta kalli nan kalli nan, sai ka fitar da maslaha. Wannan shine kuma wallahu a'lam. Da wata baiwa Allah daga kasar Saudiya take cewa malam suna yin hira ita da saurayinta, sai ya rika ce mata wai yana jin daɗin muryarta, wai muryarta ta ma hasali tana kawar masa da sha'awa. Shin ya halatta? Amma kuma dai tana so da daɗe maka ƙarin haske malam cewa wai suna yin hira ko kuma zance irin na mata da miji, daga wata baiwa Allah daga Saudi Arabia. To ai mu dawo farkon littattafan musulunci mai ahalari caye at-talazzuz bi kalamiha haramun ijma'an. Kana magana da wata kana jin daɗi da magana da ita, ai haramun ne ijma'an. Zina ce wannan, zina ce ta harshe ta baki. To sai kuma take cewa abu na ƙarshe har suna fira ma irin ta ma'aurata, kaji wani taɓannar kuma an sake hawa sama, kaba'ira kuke yi. To in tambaya yake yi ya halatta bai halatta ba, haramun ne, da firar ta waccan ta jin daɗin da kuma ainihin magana ta ma'aurata dukkan su haramun ne, sai a daina tun guri bai kware ba. Sai da wanda zama ce ku daina, Allah baya son ganganci. Ina ji dai a unguwarku, ina ji kun san akwai kurma ko, to in fa Allah ya ce bari ka ki bari, yana iya hana ka damar yin magana. Sai mai da kai kurma, wallahi kam, sai mai da ke kurma, magadawa za ki magana. Allah baya son ganganci, kuma Allah ce ya fa alhama ha fujur hawa taqwa. Dan adam yana da ilhama, su ma a jinin suna ji ai ba daidai bane, suna jin barna suke yi. To wannan ilhama kadai ta, to ga ma hujja sako daga Allah da manzon Allah, haramun ne a daina, a zauna lafiya. Malam tambaya ta gaba ita ma ta ce wai tana yin bacci sai kawai ta yi mafarki wani zai tsotsi bakinta, amma bata amince ba. Bayan ta farka sai ta yi addu'a. Shin menene hukuncin wannan? Daga wata baiwa Allah daga Saudiya. To hukuncin haka ai bacci ne, bacci ne wannan, babu hukunci akan mai bacci. inna Allah rafa ala ummati khala wa nisyan wa masukruhu alayhi wa hakaza hatta na'im hatta yastawqiza. Mai bacci ma an dauke shi alƙalamin dauka alhaki har sai ya farka. To karewa ma baki kika yi abun ba, wani ne yazo yayi. Kawai me za mu gaya maki, akwai buƙatar ki aure, shine abin za mu gaya maki. Akwai hawadisun nafs, ba ki da abin ke gaban ki kamar ki aure, ke kokari ki aure. Ina ga wacce ta fara zuwa wannan zangon, to akwai buƙatar aure a jikinta. Ina baki shawara ki yi kokari, amma maganar zunubi baki saba Allah ba, amma na baki shawara ki yi kokari ka samu mai son ki ku yi aure. Wallahu alam. Malam wata baiwa Allah ta ce mijinta ne ya tafi ya barta da ciki wata 3, har ta haifi ɗan ya shekara guda bai dawo ba, kuma suna jin labarinsa a ƙasar Kamaru. Sai marikinta ya tafi ya je wajen mahaifiyar shi mijin, ta sa hannu ta sake ta, kuma ta yi wani auren har ta haihu. Shin ba ta da laifi? Daga Aisha Isa Saudiya. Mutum biyu kaɗai ke iya kashe aure, daga mai aure sai alƙali. Malami sai dai ba da fatawa, sai dai karantar, amma zarta a tamfiz, zartar da hukunci musamman na aure sai hukuma, sai alƙali. Sai da haka kuma ga ta ji ta yi wani aurenta, hatta haihuwa wani guri. To sai mu ce jahilci ko shubha ya ɗauke ku, amma maza a je a gaya hukuma. Hukumul hakimu yarfa'ul khilaf, hukuncin alƙali shine maganin matsala. Alƙalin nan shine na addinin musulunci, ko ina ne akwai alƙalin musulunci. Kuma akwai adadin shekarun ko ma nan da ake sawa ko? Wannan kuma sai an je
sai an je wajen shi mai shari'a shine zai fara karban maganar sai shiga wannan layin binciken mu kin san fatawa ce muke bayarwa da hukunci ne sai mu shiga wannan layin yawwa kuma wallahu alam. Masu kallon mu mun kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi na wannan makon. Jamila Suleiman Ali ke cewa wassalamu alaikum.